نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci. insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na bayanin akan alƙur'ani da kuma akan tajwidi gaba ɗaya. insha Allah maɗaukaki sarki yake: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah maɗaukaki yana cewa, ya ku waɗanda suka imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana madaidaiciya. Allah zai gyara muku ayyukanku, kuma wanda ya yi biyayya ga Allah da manzonsa haƙiƙa ya samu rabo mai girma, wato ana nufi ya samu aljanna. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake kuma: ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. kuma Allah mai girma da ɗaukaka yake: ya ku waɗanda suka imani, in ku ka taimaki Allah zai taimako ku, kuma ya tabbatar da dugaduganku akan gaskiya. Qala ta'ala: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. kuma Allah maɗaukaki yake: kuma ku yi taimako akan aikin alkhairi, kada ku yi taimako akan aikin zunubi da tare iyaka. wa qala ta'ala: wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. kuma Allah mai girma da ɗaukaka yake: ku tunatar, lalle tunatarwa tana amfanar masu imani. An Abi Ruqayya Tamim bin Aus ad-Dari radiyallahu an. kuma an karɓo hadithi daga baban Ruqayya, Tamim dan Aus ad-Dariyu, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: ad-dinu nasiha. qulna liman? qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'aimatil muslimina wa 'ammatihim. rawahu Muslim. lalle manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yake: addinu nasiha ne. sai muka ce, gawa? sai yake: ga Allah da littafinsa da manzonsa da shugabannin musulmi da jama'arsu musulmi ne ya ruwaito shi. an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. كما أنكر حديث دغا بابن سعيد الخضري، الله يقارى يردا دشي، yace ya ji manzo Allah, irada amincin Allah su tabbata a gare shi, yake: duk wanda ya ga abin ƙi a cikin ku, ya hana shi da hannunsa, in ba ya iyawa ya hana shi da bakinsa, kuma idan ba zai iya ba, ya ƙi abin a zuciyarsa. wannan shine mafi raunin imani. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. ana nufi duk wanda ya ga barna wanda Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa ba sa yarda da shi, addini musulunci ba sa yarda da shi, to ka yaƙi abin da hannunka. in kuma ka gaza ka yaƙa abin da hannunka, sai ka yaƙa shi da bakinka, ka tunatar da mutane akan hukuncin abin. in kuma kaga wannan ka gaza, sai ka ƙi abin a zuciyarsa ka. wannan shine mafi raunin imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu dace. assalamu alaikum wa rahmatullahi.